Hola. A samu kimshi ne ko haka dambun nama? Dambun nama, zai ba mu dambun nama ne. Ɗauko dambun nama. Ga so mu nan. Ai wannan ce amma din kuma ni Umar ne ba. Gaskiya dai kawai da amana. Umar ba. Umar ba. Sallah ba. Umar ne ba. Sallah ce wallahi. Sallah ce ai dole a ɗauka. Ana batun Umar wa yake kasa da ni. Haka ma Ga mutumin da a gefe. Gani ga mutuna yau. Gani ga Umar. Ya ka sha ba. Sai ga 1000 zan baka wallahi. Allah sai ba ka. Kai baka shigo ba ka shigo ba ko kana mutum ne gani. An ma ga mije so ai. Ai sai mutum na gani. ai mu ban bakin cikin Umar ya gani Sadiq ga yanda ake tarere ka. Gaskiya. Ha ba alaka yake wani